Mike labari TV, Mike labari TV, Mike labari Shamsiya ki ba mu sha akwai labari. Mali ta nuna ƙarfin makaman yaƙi a zagayowar ranar 'yancin kai a cikin wani gagarumin biki na nuna bajinta da ƙarfinta a fagen tsaro. Ƙasar Mali ta fito da manyan jiragen yaƙi da kayan aikin soja tare da yin shawagi a sararin samaniyar ƙasar a wani ɓangare na murnar zagayowar ranar samun 'yancin kanta. A lokacin bikin da aka gudanar a babban birnin Bamako, jami'an sojojin sama sun gudanar da gwajin shawagi na jiragen yaƙi masu saukar ungulu da na leƙen asiri, tare da nuna sabbin kayan aikin soji da ƙasar ke da su a yanzu. Wannan na ɗaya daga cikin matakan da gwamnatin mulkin soja ke ɗauka domin ƙara wa Mali girma da ƙaimi a fagen tsaro da kariyar ƙasa. Shugaban ƙasar Mali Assimi Goïta, wanda ya jagoranci bikin, ya jaddada cewa ƙasar za ta ci gaba da zuba jari a fannin tsaro, musamman ta hanyar samar da kayan aikin zamani da horar da jami'an tsaro cikin ƙwarewa. Mali dai na daga cikin ƙasashen yankin Sahel da ke fama da ƙalubalen 'yan ta'adda da rikice-rikicen cikin gida. Sai dai tun bayan juyin mulkin soja, ƙasar ta ɗauki sabbin matakai na dogaro da kai a fannin tsaro, ciki har da ɗaukaka jiragen yakin da ta horar da sabbin dakarun ƙasa. Wannan nuna ƙarfin da Mali ta yi ta hanyar jiragen yaƙi na zaman wata hanya ta isar da saƙo ga duniya cewa ƙasar na ƙoƙarin kafar da ingantaccen tsaro tare da kare ikonta da 'yancin da ta samu shekaru da suka wuce. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.